يا سماو أسماو أسماو ماما kada abin da nake gudu ya fa ina muhammad yake ina rabule na yake أبادينا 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 إيه إيه أبادينا الهج والله كابري جدًا سينجس أورو na dauka daga office ne wani abu ya faru da kai na ji ka to kana ta kwalle kira Muhammad Muhammad wai baka ga da nazo ba na kasa tsayawa in maka magana lafiya kuwa wallahi ba wani abu ne faru da ni ina cikin office ne ina aiki kawai sai na ji gaba na fadi kuma jiki na sai bane lalle akwai abin da zai faru ga dan mai suna Dadi kai ya ma faru da shi shi yasa mun nazo a hargitse Come on, boy. Twenty years of cattle. Mohammed life is a galo. Lima life is a galo. Then Allah Kumakasa Ranachi. Kakama Hanyaka Kuma office. Only a swede Makado. Tobalam was on the feet. Million so much. Eh. Toshika. I need an office in Anna. But again, we're in Adam. Don't you choke my little interview? She's on the feet. To shi kenan kwanta barin jin dora maka girki tabbatar muna bin direction din gidan nan ne kamata haa azaninki a hannun nan daidai miki gidan nan ga na zana shi a hannun nan kai na nuga ne na cikakka
Allah mun gode maka. Likitoci sun tabbatar mana da babu yanda za a yi iya haihuwa. Sai gashi Allah ya ba mu da sadaka. Allah kenan. Ba ta inda baya bai washi ai. Alhaji, ya kake ganin zamu rena dan tsuntuwa ba tare da tsangwaman jama'a ba? Duk toshe kunnon mu zan. Kan mu taba nuna cewa ba mu ne iyayen shi. Sannan dole ne mu bashi kulawa tankar kamar ƴaƴan mu na cikin. Kan mu nuna na waje cewa ba mu makaife shi ba. Gaskiya ne. Allah ya ba mu ikon riƙewa. Allah ta yi mu gudu. Allah ya raya mu. Daga ina za ku? Mun zo gurin Amir ne. Wa? Mun zo gurin Amir. Jalil wai waye wannan? Sorry boss, we are just friends. So bloody what? Friends. Friends ko ɗan iska, ku fita daga nan ku bani waje. Ku tafi daga gida. Amir ka ga mun zo gidanku mai gadin gidanku ya hana. Ni ne mai gadi? Shi ne za ka mare ni? An mare ki fuskar ki ta gwalce da ba za a mara ba? Ko na yi kama da mai gadi? To idan shi ne ya gaya muku ni mai gadi ne bari ya zo ya maimaita a gabana. Ku fita mana daga gida dalla. Mutum na gani ya canza yana ta mana duka amma ba abin da kun kace mishi. Ya isa na fita. Kana gani daga shigowar mu gidan nan wannan katan ya zage ya takarkara ya wanka wa siyama mari? Ya isa shi. Kusa me yake so da ku? Zo mu shiga. Kai Amir. Nan gida. Waɗannan su shiga mana gida. Kun baya musu. Da wannan kayan za su shigo mana gida. Ina ka kai tarbiyar ka? Eh? Kai ka wuce ko kuma kuta. Ki tato ba wasu. Ki tabba. Kuta. Kuta kuma. Ma ka ji nan ku tarbi ba ta ku ma ka wuce cikin gida kuma let me tell you ka dena sa sarkar ka dena sa sarkar wutar zan shaki ka sika mutu 30000 ce 30000 ce 30000 kai ku wuce gida. Na fuskanta fa abin ka fara wuce gona da iri. In su fi sabbin ne kai a kwande ta kurawa. Za ku maka takura yau. Dan Allah dan Annabi. A ce ba za ku samu ku haɗa kanku da ƙaninka ba. Sai yawan takura mishi. In wani takura mai a waje na ɗauka kai ne kare mishi ne sai da ƙarfinka ya kare. To amma ban tare numfashinka ba. Ni ma yanzu ina ɗakin girki sai da hayaƙin nan ya dame ni. Ni ban ma yi zaton ba ma a nan hayaƙin nake. To za ta yi ƙarya ne kana ta faɗi za ta yi ƙarya ne? Shi shi ne. Ke da nima. Kai. Don Allah saurara. Ina da baki da ke yankin da kina ke rubuta hali. Ki fa tsaya matsayinki Halima. Banda shishigi, banda shiga sharo ba sharo. Allah wuce zuciyarka. Abba, ya kamata ka gane
kaga bakin ya zo inda na ta ba za mu dinga masa shari ba mu ku gyara miki ne ba ni ba bakin ya zo da daga ganin fuskarka ka sa akwai damuwa a cikin zuciyarka kai haƙuri Mahmud ka san Allah yana jaraba iyaye da ƴaƴansu ya haɗa musu hali irin na Allah ko ma wanda ya fi shi na san darka amma me yasa dani ka san gane haka me kansa da ni cewa irin abubuwan da yake aikatawa suna tattare da ilimi kamar yanda na gaya maka akwai jarraba sai dai kai haƙuri ka ci gaba da addu'a dan ni babu abin da zan iya yi in na cika yin magana akan wannan abin sai a kore ni a kore ki kwarai kuwa kuma na ƙara ma baƙin jini gurin mahaifinka kaga ko in neman haka ban ma adalci kasancewa kai ka karfafa gwiwa har na zama ɗan gida a cikin tun kafin a haifi kananka saboda haka shi yasa na ce ka ci gaba da addu'a kai haƙuri har Allah ya kawo ƙarshen wannan lamarin na gode haƙiƙa komai wanda ita ce ta haife ni ba ta ga mu irin waɗannan maganganu waɗanda suke ƙara mu ƙwarin gwiwa na gode Allah ya saka miki da alƙawari zuwan alamin ka bude kunnuwanka sosai kaje mun gaji da irin wannan rashin mutunci da kake zuba a cikin gidan nan saboda babanka ya daure maka gindi sai abinda kaga dama sai abinda kaga dama kuma zaka yanzu kuma har abin ya kama ma sai kai wa dan uwanka to ba zan yadda da wannan ba to mun laifi ne ban sani ba ba kai laifi ba baka san abin da kai wa Muhammad ba ma wai ni dan Allah dan Annabi me yasa kullun kike matsa mu akan Muhammad kina ganin irin takuwar da yake ma cikin gidan nan idan jibai na gani komai da komai da ake a gaban ki na gani sai ka ce ni ba ganin sa bane aw sai ka ce ba dan uwanka ba to ba dan uwan naka bane ba zai taba zama dan uwanka ba saboda halinka da nasa ba iri ɗaya bane kai mugun hali ne da kai barkaci ka saurara abin da zan gaya maka kai kokari ka gyara halin kai koma irin halin Muhammad sai ka zauna lafiya gaskiya ina kullum kina gane abin da ake mun kullum a gaban ki ba ake yin komai kina gane ni da ta yake bin bayana ke me yasa ba ke bayana ba sai ki dinga bin bayan sa ni dai mun me nake ni ne je ta mun fara mun gaskiya ko ki dawo ke ma ki dawo kina bin bayana Allah dan Annabi yake faruwa tun da suke tabina tun daga falo sallah shi wannan me yake faruwa a gidan nan dole ne ni ka gaskiya abin da kake yayi mugun kuskure ba zai azuba yaron nan Amir Ido a cikin gidan nan fa sai abin da ya aikata ai ga dama to shikenan kina nufin in zuba muku ido mu wafatar da abin da muka fa a gidan nan ku yi abin da ku ga dama ku duk da haka ina son in gaya maka Muhammad da Amir ai hannun dama ne a gurinka da na hagu
kuma gyara kayanka ai ba zai taba zama sauki mara baba shikenan dan hannun hagu yana ciwo sanin dama ce ya sare shi ke ina son sai ya miki ni fa nake iko da iyalina ba ke ba in ku haka ne bai kamata mamallakin hannayen ba ya ji haushin mara lafiyar da yace lalle lalle sai an nema masa sauki to ran shi da miki yana da kyau in saki ta da miki din na cinki bazan tabbarin Muhammadu zalanci amuru kamar yanda haka ne ma bazan tabbari ka nuna bambanci tsakanin su akwai abin da yake damun ka ya kamata kuma ka sanar da ni tunda duk duniya baka da uwa kamar ni wato ba haka bane umma abin yana daure min kai idan ni la'akari da yadda dadi yake nuna bambanci tsakanin na karara da ni da ɗan uwa mama kenan ba haka bane ka san shi Alhaji yana ganin kai babba ne kuma ka san babba juji ne kai hakuri mama me yasa dadi yake nuna rashin jin daɗin sa a duk lokacin da Amir yayi abu ba daidai ba idan ne masa faɗa haka ne da hannu me yasa yake haka eh to kuma ai kaga dole dai idan yayi abu wanda ba daidai din ba dole ka ci gaba da yi masa faɗa ka ci gaba da yi masa faɗa in ta kama ta duka maka da kishi ba komai Allah zai saka maka da alkhairi Kin shi a mun kai gidan ubansa ne kai gidan ubanka ne zaka sha mana taba cikin gida wala jami'a ku wai ba dade mai tsakan yana ke wani da ma ku gaba ɗaya gidan ne wala su mun wani sai ku lalle ai ne maka da kullu lalle ku sai da kullu da uwa take ita kake sai a take ga wannan magana da yake baka da kunya baka da mutunci shine zaka kama ganga a cikin gida kuma kasa ku da suka taimaka magana zaka mai ta rashin kunya kuskuren da aka sassamu daman na ci zangaya shi yasa ni kuma ci yanzu zo a gaya maganar Muhammad da Alhaji kai hakuri ba wai Muhammad masanta wa Alhaji yake ba yana masa ne domin ya gyara ya kike tsammani zan fanci haka ina so ka gane ba wai ina goyen bayan Muhammad bane kan takura Amir da yake kasancewa uwa a gare su a'a ya kamata ka gane Muhammad yana taimako ne wurin gyara tarbiyyar dan uwansa saboda irin mugun abin da yake ikatawa da yake shine sokin laifi ko ko a'a mu ce ba mu ne muka haife shi ba duk ba wannan nake nufi ba ina nufin kada san zuciya isa ka idan ka irfi da ganin abin da Allah yake na san zuciya to yanzu me kike so ne akai ina so ka taya Muhammad wajen dawo da Amir kan turba madaidaiciya
to ba zan saki kofa a danga gallaza Amir ba kuma duk randa Muhammad ya kuskura ya saki gallaza dan uwansa to wallahi zai gane ba shi da mai gidan sai san ni kuma kubarin gidan ne sai saboda ni ban ga dalilin da Muhammad ina ganin wato babban kuskure ne da ka dauki matakin yin fito da Alhaji ba don komai ba saboda irin soyayya da take tsakanin sa da Amir zaka iya fuskantar babban kalubale da zai yi ni da na baka wata shawara ka tattara harkar Amir ka saba masa ido lokaci da zai wanda shi kansa Alhaji zai gane cewa wa'annan maganganun da kake su ne abin da ake nema a gidan ya kake tunanin zan iya barin haka ya faru sha akai fa babban na uba idan yau ba Alhaji Amir a karkashi na yake kanina ne mun zan rike shi idan ya lalace gaba ɗaya gidan mu da zuri'an mu mun za a dinga zagi saboda haka babu yadda za a yi a ce na zuba masa ido barin ga maka fa ba zan taɓa manta ba akwai wata rana fa da naje na same su a cikin gidan mu Alhaji yana mai mahaifanmu suna nan iyayenmu suna nan sun turnike gidan nan da sigari shi da abokansa suna shayi shayi ne musu kaca kaca amma da ya tashi yana gumi ya je ya samu Alhaji da na bi shi muka ji gaba Alhaji sai zance ya sha bamba kuruciya ce ke damun su amma ni na tabbatar da cewa gaskiyar magana sai kai takatsantsa saboda soyayya irin ta dan auta ita ce ta danne soyayya irin ta dan fari ni ina ganin barin gidan nan sai ka ni ban ba ka shawara gaskiya ka kai ne baka san hakkin mutane ba kawai ka zo ka kada mun mari wannan ai dabbanci ne dabbanci din da kan dai iska shege a shi baka da mutunci a gidana ka ci a dana shege it's all right thank you very much zo ka same ni na gode ka zo ka same ni Muhammad bai kamata ku bi shi yanzu ka bari ya huce sai mu ji mu bashi kai dai abin da kake ci gaba da Allah yana tare da ni gaskiya na yi matukar tsoro ta saboda mahaifina bai taɓa daga hannu ya mai mama bai taɓa sa hanzu amma mai
Yin haka ina ga kamar taimako ne guda biyu ne. Na farko dai kamar inda na sani Alhaji kun dade kuna neman haihuwa. Allah bai hore ba. To ina ba ku wannan na san zai faranta muku rai zai dibe muku kewaku. Sannan abu biyu na taimako ki maraici. Ganin ka abar shi ba san irin hannun da zai fada ba. Amma tunda ga kai ne na san ka na san halayenka kuma akwai mutuntaka tsakaninmu. To shi ne kawo sai da naje na sami unguwa muka yi magana da shi. Yadda ta kun san na ce zan zo shi ma kuma ya ce zai zo sannan duk wani channel da za a bi yanda za a mallaka wannan yaron insha Allah gobe nan zan ji amfara insha Allah nagode Allah saka da alheri Allah saka da alheri Allah mun gode ai rawa yake so tabbatar mallaka wannan haka ba za ka abu gaskiya ne Allah saka da alheri Allah bazumin amin nagode madalla abana yadda na yadda da abin da ka faɗa min cewa ba kai ka haife ni ba na amince kuma na yadda zan bar gidan nan umma daddy na gode da tarbiyyar da kuka bani ne fa kan da ne muku ku yafe mu wannan kaya ba zan tafi da su ba na hawa ne bai cancanta in tafi da su ba ko wannan ma da zan bashi a jikina domin kare sarrafi na ne ki haƙuri dani na gode karfa min asiri umma ya zama lalle karfa karfa da muka baka tun kana karfi na ka tafi da zan zan da gwa sama dole umma da gwa dole ne a rayuwa zan tafi ne domin nemo asali na umma ki haƙuri ki haƙuri kada asali san me yake damin ki ba wai me yake faruwa ne
tabbas ina cikin damuwa wannan damuwa kuma za ta ci gaba da damuna mutakar ina tuna Muhammad baki kada ba Halima ni kaina ina bakin cikin rabuwa na da Muhammad domin shi mutum ne wanda ya dace ai bakin cikin rabuwa da shi ba inda ban je yawon neman sa na je ko ina amma ko labarin sa ban ji duniyar sa Halima ba lalle ne Muhammad ya tsaya inda kike tsammani ba kila ma ya nausa inda ba za mu taba ganin sa ba fatan mu dai Allah ya saka shi hannu na gari amma ba mu ci gaba da yin addu'a Allah ya yarda ba zai wulakanta ba to Allah ya duba ina wayata ne ce ku ke do Allah ro annabi ina miki magana wayata hansa da nake inda na ajiye na nema tararsa kai ma dai banda abanka ka je to ka duba inda ka ajiye wayar ka duba ka gani mana ni ban ganta ba ka to aidan na ganta ba zan tambaye ki ba ko to tambaye Amir Joshuraban Amir da ya shiga ɗakin eh Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Eh. Kai, waya ce muke tambaya wayata? Ko ka ganta? Waya. Eh. Ban ganta ba. Dama na biya miki. Yaushe ban shi shiga daki ne? Yaushe zai shiga daki na aiki ta goto ya goto. Ka tambaye ta? Me da ita ne kuma daki? Ita ne kamar tambaya da gama. Shikenan, wannan ba abin wani ja in ja bane. A dauki waya a kira waya ko ta fada wani gurin. Ya ya. Menene? Cikin yanke mutuwar ina ga sabu. Ban gane ba. Ka tsaya a ɗauki waya aka ce a duba a gani ko ta faɗa wani gurin ka ce na cikin ka ina ciwo. Ke da Allah ka bar ka mutuwa baki yaro cikin shi na ciwo je ka shan. Kar ka sallame shi. Kar ka sallame shi. Sannu. Ka sallame shi. Sannu Allah ya sauke. Yaro cikin shi yana ciwo kina magana. To kai da kiya. Kin ga irin wannan abin da kike mun. Gaskiya zan saba miki mutuwa. Tunjiya ina ganin ka goko tashan nan wai lafiya kuwa ko da ka sami inda kake nema bane ai ni ban ma san ina nake bane ballantana in tunanin ko kwata ne to ina ga har in baka sami inda kake nema ba me zai hana ka koma inda ka fito kaga tukuban firan can to ta fi sanyi akan inda na bai la haula wala quwwata illa billah hababawan Allah kai ku wannan ne irin bala'i ne da har kake ganin wacce tukuba tsiran ta fi zafi daga inda ka fito sunana Muhammad Tukur Ilori amma yanzu ban san da wani suna za a kira ni ba Allah sarki to idan ba zaka damu ba zan taimaka ma daidai gurgurdu duk da na san yanzu yanayin rayuwa ya canja zaka iya taimakar mutum after ka taimake shi sai ka ga macuci ne ba wai ina nufin kai macuci bane ka gane ko yawa ka zo mu je mana in ba za ka da kaka da mu ni zan ma ƙarya haba Amir wannan rayuwar bata dace da kai ba wallahi alhaji na gan shi da ido na iya shaye shaye
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ku me yasa tsofaffin nan kuke da matsala ne? Me yasa ba ku bambance kayan shaye-shaye da kuma kayan mai da kuma magani? Yau idan gari ganin da ita kwalba shi zaki shi ina shaye-shaye, amma wannan maganin mura ne. Hajiya ba kin gani ina tari ba dama? To maganin tarin fado ko zan sha kawai take cewa ka kan shaye-shaye. Amir, bin baki ba na san zancan fatsa zancan rubi. Har mu kake nuna ka ce wai tsofaffin nan ba mu san magani ba. To da lokacin da kake karimi wa yake dura maka maganin baka san inda kanka yake ba. Mara mutunci. Ya isa. Ya isa. Kai. Tashi kada. Dan Amir ya ka. Je da dare kana magana wa zaka sake waya ko? Eh, wannan exposure din kuma yanzu an yi so an yi wasa wata X5. Shi sa nake so da man canja. Shikan in na fito zan baka kaso. Nawa take? Tana 120. 120. Zan baka 1000. Godiya nake dat. Allah saka da kai. Dat zan yi zuwan karasa shin magan nawa? Kaje a karasa. Abinda nake so in sanar da ku, ba na san irin wannan ƙananan maganganu. Duk abin da zai taɓa ƴaƴana, to ba zan taɓa yadda ba, ba zan taɓa kuma sa ido in ga ya taɓa ƴaƴana ba. Idan kana son ka ga ɓacin raina, ka taɓa min ƴaƴana. Don haka idan har kina son zaman lafiya a gidan nan, ba na son irin wannan. Ke. Abinda nake so in gaya miki, ki yi shiru ki zuba nan mujiya. Tunda dai su ba za a gaya musu gaskiya su ji ba. Babu ke babu wani ganin abin da Aminu yake ki zo ki faɗi. Idan ba haka ba, abin da Iwa Muhammad wallahi shi zai miki. Ni dai na gaya miki. Na shirya. Don Allah ya sauwaye. Kai ma ido ne na gaba. Na mujiya ka zira. Maganin ya ne kika ji harakan ta faru? Wallahi ni ma ba san su ba. Na je cire kuɗi na ATM kawai sai na ga suna biye da ni. Na fuskanci za su cin min. Shi ne na ruga da gudu na shiga a daidaita sahunka. Ikon Allah. To in ban da ke ina ke ina zuwa ciran kuɗi a inda babu mutane. Nan wajen ai babu mutane. Ni kaina fasinja ne na ɗauko. Na zo na sauke shi. Ina ta sauri ma in je in kai abin da sai na hango ki haka. A guji shi ne na ce to bari in tsaya in taimaka miki. Na dai gode, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Well, no, you don't have to mention because I made it a point of duty to always lay a helping hand to people I see in need. You mean it? I do. Oh, Allah, ka dan taba karatu ne?
ai ba mata ba ina da degree a fannin nazarin halayya dan adam wato psychology. Amma kuma kake tuka adaida ta sau? To ya haka ma adaida ta sau ma ba nawa bane sojan haya na karbu. Ina amini nani yanzu a zan yi in kai mai balance sannan nima in hauta adaida ta sau ta kai ni gida. To shikenan. Wannan ga haƙinka da ka dauko ni. Kudin adaida tanka. Wannan kuma card dina ne. Duk lokacin da ka buƙaci kira na a waya akwai number na a jiki. In kuma kana buƙatan ganina duka zaka iya zuwa tunda address dina na jiki. Ka fara. Duk wannan. A Hajji ayyayi yawa. Ka fara. Kai. Hajji na gode. Na gode. Nike da godiya. Allah kuma ya saka maka da alkhairi. Na gode aji. Wannan shi ne abin da ta bada. To wannan ba ka ce kai ta ba ba? Eh haka. Ta karye shi. Alhaji tukur baballe. Lallai kam indai har wannan shine mutumin da nake na sani. To lallai kam mashahurin mai kuɗi ne a garin nan. Ka san shi ne? Fara sani ma kuwa. Duk mahalukin da ya kwana ya tashi a garin nan babu wanda bai san shi ba. Domin mashahurin mai kuɗi ne. To mu baka tunanin cewa haɗuwarmu za ta jefa na cikin wata masifar. Ba matsala. Ka san sai an gwada akan san na gwarai. Lafiya? Wato ne mara ɗan yau sai an dafa kawai. Ni kuma ya faru. Ko Muhammad ne dama? Ba shi ba. Wani yaron tara min kuma ka ji. Sai shaye-shaye suke suna shan sigari wuri-wuri a gidan. To kai ka ga laifinsa? Ai ba shi da laifi. Ke wace irin magana kike ne? Ina miki magana a farfajiyar gidana fa. Farfajiyar cikin gidan nan fa yake shan wuni. Ka tabka babban kuskure da ka yadda har ka rabu da Muhammad. Ke. Hukuncin da na yanke shine daidai da Muhammad. Domin a gidana yake shaginta min da. A gidana. Dama ai a rashin uwa ne akan uwar daki. Ba za ka taɓa gane Amir ba. Sai ya gama rage-rage saka da illa. Muna nan da kai. Zaka gani. Ai na ɗauka ba za ka zo ba don na fara fidda rai da tsammanin sake ganinka saboda na yi kuskuren rashin an san lambar wayarka. Allah sarki. Allah ne bai nufi zan zuwa yanzu ba. Na san dama za ki ta tsamayata. Kuma da yake yan abubuwan da suka dame ni ne shi ya sa wayata na sayar. Saboda haka ba ki da lambar da za ki iya samu. Ni fa lamarinka yana ba ni mamaki. Gaba ɗaya ba ka yi kalar wahala ba. Amma abubuwan more rayuwa da dama ba ka da su. Ko me ya sa haka? To wannan ai ba abin mamaki ba ne. Tunda Allah shi ne yake yin yadda ya so a lokacin da ya so. Ba mu da bakin da za mu ce me ya sa. Maganar ka gaskiya ne kuma halayenka na da ban sha'awa. Don haka idan har za ka amince zan taimaka maka da abubuwan da kake bukata. Na gode da yabawa halayena da kika yi. Ba abin da zan ce sai godiya. Amma batun maganar taimako ba na bukatarsa saboda ba na son sake jefa kaina
a cikin wata matsala. Kana nufin da ka sha wuya kenan? Na sha wuya har yanzu ban warke daga laulayin cutar da ta same ni na wahalhalun da nayi ba a baya. Ina wahala ƙwarai da gaske. Na san zai wuya ka sanar da ni komai. Duba da yanda ne na fuskance ka, amma ni ma ina so ka bani dama kafin ka yanke min wannan hukunci. Na yi ba da kalamanki. Kuma kamar yadda kika faɗa, na amince zan baki dama. Ka gode. Kuma insha Allah zan magance maka yawancin wasu matsalolin ka ko da ban ka. Bari in shiga in ɗauko maka wata waya. Waya. Na gode. Ya kamata ka duba inda ka aje jakarka, amma wallahi ni ban ga jakarka ba. Akwai inda ya wuce inda ke aje muhimman abubuwa na kamar nan wajen? Kin ga? Ba na son wasa da jakar nan wallahi. Kuɗi ne a ciki kuma kuɗi ba na wasa ba. Maƙudan kuɗi ne a ciki. Yanzu kana tuhuma ta akan ni maka sata. To ka tambayi ɗanka. Da ka nise shi. Sai kuma Halima ita ma an ta shigo cikin sakin. Daga tambaya sai cibi ya zama gari. Ni fa ina zargin ki cewa kin mun sata bane. Amma abin da yake so ki gaya mu, kina so ki ce mun wani yaron shi ne ya dauka? Ni dai na ce ka tuhume mu. To wallahi a tattaro su gaba daya. Ba zai yiwu ba. Wallahi a tattaro su gaba daya. Duk sai an tattaro su. Wato Halima, don Allah wata ƴar matsala ce ta faru a gidan nan. Kuma na kira ki ne domin ki fahimce ni da kyakkyawan manufa, ba wai ki ba ta wata irin fassara ba. Jiya da na dawo na shigo da jaka,
kuma akwai wayata a ciki da kuɗi da zumman yau da safen nan in dauka in kai jakannin banki to Allah cikin ikon sa da nazo na nemi jakannin sama ko ƙasa shine na kira ki in tambaye ki ko kina da masaniya na bata jakannin har ga Allah alaji ba ni na dau kuɗin ka ba ba waɗannan da kake magana ba ma ban taba daukar wani abu a gidan nan ba tare da na tambaye ku haka ne na yadda da ke Halima da ni bisa dare kuma ba zargin ki nayi ba kawai tambaya ce kya iya tafiya ni da godiya Amir ina fatan ka ji tambayar da nawa Halima eh naji to gaskiya ban da wani masani akan haka Amir ina son ka ga mun gaskiya game da kudi na to dadi ina son ga inda kudin ka yake ai san da kun kama kai ba na son zancen banza da cin wuta kaji kafin da kudi na ka san ko nawa ne kudin na ka san adadin yawan su eh wani yanzu ni kake zagi da na daukar ma kudi kenan na ci maka bai na dauka ba kuma kana ci mun ya dauka da wani shaidan mai dauka idan ba kai ba kai ka dauki kudin na ka fito masa da kudin sa kawai kaji yaro zai rena mutane zancen banza zancen kudi ina son a duk komai a hankali irin wannan saurin fashi mutum ya furta magana shi ne yake sa yaron shiga wani hali ya haƙuri Amir na ka ci da baga jakata ba ko? Ni ba ni dauka ba shi ke tashi ka tafi nan sake neman ka haɗe ja lallai alaji wannan yaran Amir mugu ne wallahi zaka dade baka gane shi ba sai yayi mana fatafata yayi mana illa tukunna wannan gaban fayare ne mana hankali wajen awa nawa ya je mu agun nan shuka ne yi ai idan mage tana so ta yi fakon nama ba ta duba awannin da za ta bata tana jira kai dai kawai ka ba sa na samu guba da zan shayar da shi yau a club ku dai abin da nake so ku tabbatar shi ne fitowarsa da kudin nan ku tabbata ya fito da kudin nan kawai Alaji. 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 Ina so da wanki. A kan yaron da bai damu da kai ba fitinan nan yaro sai ka kafa hankalinka ka saka zuciyarka a kai har wata cuta ta zo ta same ka? Haba Haji. A ce yaro ya bar gida tun jiya. Gari ya waye bai dawo ba. Dare ya sake ruskar shi ki ce ba zan tada hankali ba. Alhaji
ai baka gane wannan yaran mugu Amir ba wallahi inda na fahimtar da kai da sai ka ce hawara Muhammad da kakan Amira ai ke ce kika ban mamaki dan dan fuku da dai ya kan gari shi kenan sai ki wafatar da shi an gale kan ka ba wajen ka sa gane shi amma nan gaba kadan zan sanar da kai inda zaka gane hawara Muhammad da shi Hello, doctor. Do Allah do eh ni ne wallahi do Allah ka zo gidana kake da Allah ka zo cikin gaggawa tuwa zan yi shi wallahi haka mutum eh dana ne do Allah su zo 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 uba suka ba ni sha su wa suka baka goma a wajen shaye shaye Amir Amir yo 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 Amir ba za ka da ko me ka nema a gidan nan karasa ni ne na dauke Amir mutu ba zan yi za ka mutu ba kai kadai na dana ba za ka mutu ba dan ka ba in ba dana ba ga wai ubansa ba dan ka ba ne lokaci yayi da zan bude maka wani sirri wanda baka taba sani ba tabbas Amir ba ɗanka bane a yau zaka gane wane ne Amir ka kamanta mun je asibiti sun ba mu cikakke takardar shaida cewa ba za a taba haihuwa ba daga ƙarshe bayan wani lokaci sai ɗan fashin nan suka shigo mana Baba, ba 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 Aku tu belum tahu apa yang kamu kesan kok. Baba. Ya abin da aka samu amma ni ko ta gano ko na zuke ta bana ben ben mun isu tabi tabi babu baki na rina baki na rina baki tuna garin ba ke ni mun shi kin cuce da kin sanar da kin sanar da na gode na san ba da gangan ki ka fita na gode to sa sami ki haka har ga Allah baki da ni ko ki saki koyi sirri irin na gode ina san gaba Allah da bazan saki. Oyo Allah na san. Amir. Ashe Amir ba a mutu ba kace sace. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To yaro yarinya da ta mun bayani irin taimakon da kai mata na ji dadi Allah ya saka da alheri amin babu komai ai musulmi dan uwan musulmi ne gaskiya ne wato abin da yasa nace a nemo mun kai saboda ina so maka wasu ɗan tambayoyi ina so in san kai dan wane ne kafin har in tunani irin taimakon da ya kamata in maka to ni da Allah jibani da kowa sai dai abokai kana nufin baka tare da iyayenka ne bani da iyaye to a wajen wa ka girma har ka san cewa baka da iyaye kuma baka san su ba tuni ne na girma ne a hannun wani bawan Allah mai suna Alhaji Ibrahim Ilori Ibrahim Ilori to ha a wani gari kenan a Kaduna to me ya raba ka da shi wato na kasance ne ina mai wa dan sa fada a duk lokacin da na ga bai daidai ba saboda tunani na da dan sa da ni duk ɗaya ne to hakan ne yasa baya jin dadin abubuwan da nake sai ya kore ni yace in bar mishi gidan shi tabbas ba shine mahaifinka ba abin da yake faruwa kai mutane babu imani yanzu a zo a ji yaro anan in wani abu isa mai shi fa ko yaje kai jama'a yanzu shikenan haka za a yi rayuwa ka jima na zo da Allah zo da Allah ko ka san wannan yaran ka iya gaskiya ba san shi ba amma ya sai a ce an ajiye yaro anan ko ka ga dai gashi dai anan na kai shi shikenan ba komai Allah sa a ga uwar shi ta shi mutu shi da yawa Assalamu alaikum. Ya ka salama. Barkanku da. Ya ka gija. Ya lamura. Alhamdulillah. Da Allah yaro ne ya naɗe shi a wani ɗan kongo haka yana tuka. To. To ku san iyayensa ko ko inda yake? Eh. Ai, gidan sunan musu. Ba ma za ka san gidan mai unguwa na sani na sani wato shi ke amma za ka iya samun mai unguwa ina tunanin suna yawan tsayuwa a gungun shi shi ne yawwa to dan za ka ga ta nan gungun za ka ga na gode Allah ya ci Allah ya ci bari yara ani hawo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Alhaji na iyaye na suke a gaskiya mutumin nan ya ci amana ta domin ba haka muka shirya da shi ba amma kada ka damu zan dauke ka mu je da shi har can Kaduna in Allah ya yarda wannan bayanin da kika yi haka yake to ta tabbata yaran nan Muhammad da muke kiransa da Muhammad a matsayin mutar din nan to dake kuma na ji dadi da har aka warware wannan matsalar da wannan matsalar shi yasa na ji jini na a shi jini na Allah sarki da da mahaifi sai Allah shi isa da hankalinta a kansa yanzu yana ba Muhammad muna tare da shi da ka isa ka cika da baiwa to Allah abinda nake roƙo a da mun da shi cikin wannan zamanin wanda abunka mutumin da kar yi shi tun ina yaro har yi girma abunka ai ya zama danka wannan ba abun damuwa bane ka riki damu zaki gan shi ya kamata dai a dada da shi Muhammad Allah sarki mukutar dai mukutar sunansa mukutar sunansa mukutar na sha wahala a wajen neman ka kuma sanda na ganka ban gane ka ba sai a karo na biyu bayan da na rasa ka umma
Ni to. Duk da na rasa ki ta ina garimi amma ban sha wata wahala ba sosai a rayuwa. Sai dai dan kalubale da na fuskanta. Bayan lokacin da Amir ya fara tasowa. Muttar, ka gode ya Allah. Sannan kuma ka gode ya Alhaji. To Allah, ina so ku yi hakuri da matsaloli da suka faru a gidan nan. Ina so ku yafe mu musamman Muhammad. Wallahi ni ban taɓa ɗaukan dadi da wani laifi ba ko da ƙwaya ɗaya. Duk abin da ya mun ban taɓa ji shi a cikin zuciyata ba. Saboda sautari ayyukan alkhairi kamata ya su shafi shari. Alkhairin da ya mun ya fi in ma akwai wani abu da ake gani kamar rashin kyautawa yawa. Saboda haka ya riƙe ni a matsayin ɗa sannan kuma ta dalilin shi na haɗu da ke mahaifiyata. Alhaji, Muttar ya yi gadon mahaifinsa. Domin duk sanda na gan shi nakan tuna mahaifinsa. Domin mahaifinsa mutum ne mai yakana da sanin ya kamata. Allah sarki. To, dama sunan Muhammadu Muttar? Eh. Muttar shi ne sunan da mahaifinsa ya raɗa masa. To shi kenan babu wani abu. Za mu ci gaba da zama a nan gaba da nan wadda Allah ta kasance. Sannan nan ba da tunawa za ku je da muka yi da mahaifin ya yi da zuba. To, mun gode. Mun saka. Da ya kama mu shi ne na zo ne yi miki godiya bisa kasancewar da kika yi sanadiyar haɗuwata da farin ciki wato mahaifiyata. Na gode. An ya dace na jaddada godiyata a gare ka saboda me watakila da ba don kai ba da yanzu sun ji min ciwo ko kuma sun kai ni lahira. Ha, ku dai ce kawai kuna yi wa junanku godiya ko? To magana ta gaskiya ke ce kika taimake shi. Domin ke ce suna samun mahaifiyarsa. To na ji ai kai ma ya kamata a ce na gode maka saboda kai ne mutum bawa da mutum a gani. Mai kishin ɗan adam wanda babu dangin iya bare na baba. Ka gani ka taimake ni har ka ɗauki dukiyar ka danka ta a hannuna ba tare da ka yi tunanin cewa zan gudu ko kuma makamancin haka ba. Kai ma Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan ka bari, wannan Allah kaɗai ya san adadin ladan da zan samu. A iya taimakon da nama kuma ita rayuwa dama dai ka taimaki mutum kai ma Allah zai taimake ka. To shikenan a dai bar maganan haka. Mun riga mun yi magana da dadi an ce za a yi maganar sa ranar auren mu sadaka ba za ki ƙara gani na ba har sai idan an saka ranar an gama komai. To alhamdulillah Allah ubangiji ya jaddada mu alkhairi. Amin. To ni kuma sai yaushe zan sake ganin ka? A'a. Sai lokacin da zai ƙara kawo min ziyara. Sai ka biyo shi ku ta hutawa. Za ka ina bude ta za ta ganni ba.